Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar kuka sani ne Sonu Shokaji ba taɓa lokaci ba a cikin darasin na yau na zo muku da wani sabon platform inda za ku samu kuɗi ba tare da kun sa kuɗin ku ba sannan kuma ba tare da kun sa bayanan banki ba wanda mun kasan da suna wato Lumi. Lumi wani sabon platform ne da ake amfani da shi wurin saye da sayarwa kan abin da ya shafi harkar online. Hakan ne yasa suka bada wata kyautar da zaka amfani da dama ka gayyato abokananka ka samu kyauta wato foyin 350. Wannan foyin 350 sune za su mai suwa wato matsayin naira sai ka cire su ta hanyar sa kati ko kuma ta hanyar sakawa a cikin account ɗinka. Sannan kuma za ka yi amfani da wannan dama ka rinka yin aiki ka ranka ko bayan ka gayyaci mutane ka samu kuɗin su. Sannan akwai wani aiki za ka yi wanda ake kira da survey, wanda shi wannan aikin za ka rinka amsa wasu tambayoyi ne kan abin da ya shafi wato a harkoki irin na rayuwa kamar a daidai lokaci. Kana ansa za ka ga cewa ka samu wannan foyin, sannan kuma idan ka gayyaci abokanka kuma za ka samu foyin ta bangaren su. Wannan foyin ka asu zai ga cewa foyin ɗinka ya cika kuma ka samu kuɗin nan ka sa cikin wato layin wayar ka ko kuma ka sa cikin account ɗinka na banki ba ta lokaci ba. Abin da ake bukata gare ka kai amfani da shi ne lambar waya kuma da Gmail address. Ba ta lokaci ba mu shiga cikin wannan na kai tsaye, amma kafin mu shiga cikin wannan na kai tsaye kar ka manta ka danna ma'anar subscribe ya kasance ne farko zan kwanta ta maka. Da farko dai abin da aka bukata ka shiga cikin wannan link wanda insha Allah ma za a ji muku link a cikin description domin ku amfani da shi kai tsaye. Bayan wannan link ya bude kamar hakan ga sai ka zabi guda biyu, akwai Gmail akwai wato Facebook. Ina baka shara kai amfani da Gmail saboda zai bi sauki. Daga nan kuma sai ka turo ka sa wato Gmail address ɗinka, kana sa email address ɗinka sai ka sa wato username, kana sa username ga lambar nan kasa ko kuma ka sa ta kana sa sai ka submit. Kana submit za su sake baka wato page na biyu da za su ce ka sa wato step ɗinka. Bayan ka sa step ɗinka a halin yanzu kana zabawa za ta kai mataki na gaba. Mataki na gaba ba ka ɗin kamar haka wato sai ce ka sa wato local government ɗinka. Kana sa local government ɗinka a wani lokaci za ta nuna maka wato garuruwan da ke cikin wannan local government naka. Da ƙarshe sai ka zaɓi wato wanda a sunan garinka kamar kuka gani a halin yanzu. Kana zabawa kamar hakan ga za ka ga ta lafiya lau sai ka danna wato submitting domin ta kai ka wato mataki na gaba. Ina kai ka mataki na gaba kamar kuka gani a halin yanzu. Na zaɓi wato sunan gari na a matsayin wato nan ne sai ka zaɓi next. Kana next wato za ta kai mataki na gaba kai tsaye domin mai ci gaba a lokaci. Yawan lokaci za ta ce wato ka sa password ɗinka misali guda 6 ya zama da cewa kuma wannan password ɗin kalma ta farko capital letter ta, sannan kuma sauran small letters, sannan kuma ya zama da cewa akwai alphabet ciki 0 ko kuma 1 misali lambobi a takaice. Kana sa shi sai kai confirm ƙasa, kana confirm a yawan lokaci sai ka danna wato next kamar da kuka gani a halin yanzu. Ina sa wato wannan code ɗin kai tsaye. A nan ka kammala sai ka yi submitting, kana submitting shikenan sai ka jira ta bude halin yanzu. Shikenan ta bar file email ɗinka sai ka yi save ɗin password ɗinka idan kana bukata ta yadda lokacin da za ka yi login za ka shiga kawai ta ba sai ka wahala sa ID number da password ba. Gashi ne sun turo maka link ko in ce confirming cikin email ɗinka wato sai ka shiga kai confirm da account ɗinka a kai tsaye domin ka samu wannan kyauta. Ka san sai ka tunda an ka saba fara account, kana shiga fara account shikenan za ka ga cewa wato account ɗinka ya bar fine shikenan za ta shigo ka cikin wato wannan account naka kai tsaye domin ka ga abubuwan da za ka fara domin ka samu wannan kuɗaɗen. Ka daga ta ce maka email validating successfully shikenan su to cewa wannan email naka ne, sannan kuma sai ka shiga wato sign in kamar haka. Kana ta sign in sai ka danna saboda na riga na sai din password din na sai in shi continue. Ina continue sai in danna login domin ta bani damar budewa wato wannan account na kai tsaye. A dai lokaci kamar haka ne yanzu gashi ne yanzu tana budewa a dai lokaci. Na buɗe gashi na ce congratulations na samu 375 bonus misali gashi na har samu a wani lokaci akan wannan sadin da ne. Don haka duk wanda zai yi sadin dole sai ya samu wannan kuɗin a takaice. Bayan ka yi kare wannan kuma sai ka tuwo ka yi ayyukan da ya dace a ce ka yi cikin wannan aikin na wanda za ka samu wannan point wato 4 point something ke a wani lokaci. A wani lokaci sai ka tuwo nan da ka sa surveying sai ka taɓa shi. Kana taɓa surveying kamar hakan ga sai ka jira ta buɗe domin ta kai ka wato mataki na gaba. Kana taɓa kamar hakan ga za ta baka wasu question guda 20 zuwa 25 wanda za ka ansawa kai tsaye wato zaɓa ka rage a kalan selecting kamar kuka gani a halin yanzu gashi ina selecting kai tsaye ba tare da wata wahala ba. Ina selecting sai ka karanta, kana selecting da ƙarshe kuma za ka ga cewa question ɗin ya kai zuwa 24 ko 25 kai tsaye. Kuma na son ka ansa waɗannan question cikin minti 2 ko kuma dai kowane lokaci ga dama ansawa. Kana kamar ansa za ka cewa ka samu kuɗi gashi nan ka samu 2.4k point. Wannan point su ne za ka converting kamar shi su naira kai tsaye. Bayan ka samu wannan surveying ɗin kuɗin
har yawan lokaci sai ka tafi wurin withdraw idan ka ga dama. Idan kuma ka ga dama kuma sai ka dan tsaya ƙarin wasu ayyuka. Misali kuma na samu ta 3 naira akan wannan ake nan gashi nan ta baka damar cire kuɗi guda biyu, na hanyar airtime ko kuma cash na cirewa ban account. To a lokacin na zaɓi na hanyar airtime saboda kuɗin da nake so in cire su ba su kai iya da kuɗin zan cire ba account ba, na sa itel kuma na sa lamba ta domin ina so in cire wannan kuɗin. To idan muka duba cewa ta 3 naira ne ba na sa amount kuma ba za su cire ba saboda ba su kai iya da kuɗin da aka buƙata su cire ba, wato 100 naira a cikin lokaci. Kana samun naira 100 za ka cirewa kamar ta nuna a halin yanzu. To don haka yanzu da suna kuma na yi wannan survey da zan sake samun kuɗi ta hanyar ansa wannan question da answers, in yi wannan kuɗi na za su karu. Kuma idan kai amfani da link ɗinka kuma ka tura abokinka kuma kuɗin kuma aikin ka za su karu da ka cire su ka sa cikin layin wayarka ko kuma ka tura zuwa ba account ɗinka kai tsaye ba tare da wahala ba. Kuma a halin yanzu wato zaɓi guda uku na taɓa cash sun ci mini ban da kuɗin da sun haka sun ci min, dole sai na samu wannan point ɗin da zan samu in cire wannan kuɗin cikin point ɗin zuwa wato account ɗina wato na banki. Da haka idan har kuɗinka ba su kai naira 100 ba za su zuwa account ɗinka na layi ba, dole su kai naira 100. Idan kuma sun kai haka nan kuma za ka iya sa cikin wato account ɗinka na banki kai tsaye ta kamar da ne a halin yanzu. Misali sai in ce wanda ba sai ka shiga also bi domin ka fara samun kuɗin kuma ka ƙara samun kuɗin. Gashi nan a halin yanzu sai kana da ansa tambayoyi kamar da kwani halin yanzu kamar da muka kira na farko, domin wannan fuyin namu ya karu ta hanyar da zai ba mu damar cire su daga cikin account ɗinmu na banki ko kuma cikin layin wayar mu. Haka za mu kafa ci gaba da ansa wa'annan tambayoyin har sai lokacin da muka kai ƙarshen wato a wannan tambayoyin. Muna kai ƙarshen tambayoyin za ka cewa mun samu wata kyauta kuma wannan fuyin ɗin mu ya karu ta hanyar da za ku gashi nan na samu sassafin fuyin. Don haka wannan fuyin ɗin za ya ƙara karuwa. Misali kuɗina suna 33 sun kai 46. A halin yanzu kuma za ka iya amfani da link ɗinka kamar na gaya muku domin ka gayyaci abokinka. Misali gashi sai ka kafa wannan link sai ka tura mai shi ma yi yanayi zai samu point, kai ma za ka samu wannan point ɗin za ka samu kuma ya zanci abin ɗinka ya taru da za ka iya sa kuɗi cikin account ɗinka na banki. Misali gashi nan 3.5k wani samu a halin yanzu wato points. Na haka wannan points ɗin gashi ya danganta duk point ɗin ka samu shine za ka amfani da shi wato wurin sa kuɗi cikin account ɗinka. Bayan nan kuma in kana son ka sa kuɗi cikin account ɗinka dole sai ka bar file ɗin wato sunanka ko in ce bayanan bankinka, ka sa sunanka, first name, last name, middle name idan ka shiya, sannan ka zaɓi wato title of payment gashi nan Sabon account ko kuma ID card da sauransu. To amma abin da so ne ka sa wato ma account recommendation. Kana Sabon account za ka ci gashi nan na ƙasa ban account recommendation sai ka sa ban account. Kana Sabon account za ka ci to ka sa sunan bankin ka kamar ka gani a halin yanzu select bank. Misali zan sa first bank, ina sa first bank sai wuce to in sa account number ta kamar hakan ga. Bayan na sa account number ta kamar hakan ga kai tsaye za ta kai inda aka cewa in sa da duba ɗin nan. Ina sa da duba ɗin nan kamar hakan ga za ku ga cewa ta shiga. Ina shiga sai ka nuna wato verify new. Kana verify za ka ga cewa wato wannan account ɗinka ya verify. Lokacin da za ka tura kuɗi cikin account ɗinka kai za ka iya tura kuɗin kai tsaye idan har wa'annan kuɗin sun ka taro ta hanyar tura mu abokan link ɗinka. Yanzu haka kuɗinka za su iya kai wato za ka cire su ta hanyar kati. Idan ka samu kuma da falon mutum 5, wa'annan kuɗin na falon mutum 5 za ka amfani da su ka samu ma'ana daga point 4,000 zuwa 5,000 kati kawai suke saya, daga kuma point 4,000 zuwa 30,000 ne wato za ka iya samu cikin ba account ne kai tsaye ba tare da